ku yi subscribing da Masoya TV domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu a kowane lokaci da zarar mun ɗora. Sannan ku danna ƙararrawar da za ta fito domin ta dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar ku a wannan gidan talabijin. A dole baba ka sha tsangwama, sun manta hassada ta kan zama taki kuma, dan wata rana suna akan zama sama. Talakawa sun fahimci kai ne mai gaskiya, su kuma yaki suke da mai bayyana gaskiya. Kowa ya yarda baba kai ne mafita daya, sunan ka bakin cikin su talakawa ke kira. Kwankwasa in har ka zagaya ko